ya cinye su, amma kai zan maishe ka babban al'umma. Amma Musa ya roki Ubangijin Allahnsa ya ce, ya Ubangiji, me yasa ka huzata da mutanenka waɗanda ka fishe su da ƙarfi ikonka mai girma daga ƙasar Masar? Don me za ka sa Masarawa su ce, ai, don keta ce ya fitar da su, don ka kashe su cikin duwatsu, ya shafe su sarai daga duniya? Ka janye zafin fushinka, kada kuma ka jawa jama'arka masifa. Ka tuna da bayinka Ibrahim da Ishaku da Yakubu, waɗanda ke da kanka ka rantse musu, ka ce, zan rubanya zuriyarku kamar taurari sama, in kuma ba ku wannan ƙasar duka da na alkawarta zan bayar ga zuriyarku, za su kuwa gaji ta har abada. Musa ya sauka daga kan dutse da allunan dutse nan biyu na shaidan a hannunsa. Allunan rubutattu ne ciki da baya. Allunan kuwa aikin Allah ne, rubutu kuma na Allah ne da ya zana a kan allunan. A sa'an da Joshua ya ji hayaniya jama'ar, sai ya ce wa Musa, akwai harguwar yaki a zango. Musa kuwa ya ce, ai, wannan ba harguwar nasara ba ce, ba kuma ta waɗanda yaki ya ci ba ce, amma hayaniyar waka nake ji. Yana kusanto zango sai ya ga sifar ɗan maraki, mutanen nan na ta rawa, Musa kuwa ya hazurka ya wasar da allunan da suke a hannunsa a gindin dutse suka farfashe. Musa da ya je kwana 40 dare da rana ba ci ba sha, amma saboda mutum, kuma abinda Musa ya rike a hannu, Musa ya ja wasar da shi saboda mutum. Yana kusanto zango sai ya gan sifar ɗan maraki, mutane na ta rawa. Musa kuwa ya hazurta. Na karanta wurin. Da ya ɗauke sifar ɗan marakin da suka yi, ya kone ta, ya nike ta zama gari, ya barbada a ruwa, ya sa Isra'ilawa su sha. Kunga fushin Ubangiji ya fara fushi, sai annabinsa ya zo ya yi fushi, ya kone wannan marakin, ya ba su sun sha, ya zama gari. Musa ya ce wa Haruna, mai waɗannan mutane suka yi maka da ka ja musu babban zunubi? Haruna kuwa ya amsa ya ce, ya shugabana, kada ka ji haushina, ka san jama'an nan sarai da irin halinsu na son aikata mugunta. Sun ce mani, yi mana Allah da zai shugabance mu, gama Musa mutumin da ya fito da mu daga Masar ba mu san abin da ya same shi ba. Ni kuwa sai na ce masu, bari duk wanda yake da zinariya ya tube, waɗanda suke da ita suka tube, suka kawo mani. Ni kuwa na zuba su cikin wuta, daga nan wannan marakin ya fito. Musa ya ga jama'a sun sakarce, domin Haruna ya sa su sun sakarkace, ya bar su bauta wa gunki har suka zama abin kunya a gaban makwabtansu. Musa ya tsaya a kofar zango ya ce, duk wanda yake wajen Ubangiji ya zo wurina. Sai Lawiyawa suka tattaru wurinsa, ya ce musu, Ubangijin Allah na Isra'ila ya ce, kowane mutum ya rataye takobinsa ya kai ya kawo daga kofa zuwa kofa cikin zango duka, kowa ya kashe dan uwansa, kowa ya kashe zumunsa, kowa ya kashe makwabcinsa. Lawiyawa kuwa suka yi yadda Musa ya fada. A ranar nan aka kashe mutum waje 10,000
kun ga fushi latti rashin hakuri. Lawiyawa suka yi yanda Musa ya fada, na karanta sai Musa ya ce yau kun ba da kanku ga Ubangiji, gama kowane mutum ya kashe ɗansa da ɗan uwansa, ta haka kuka ja wa kanku albarka. Allah ya sa maganarsa albarka. When the people saw that Moses was so long in coming down, chapter 2 verse 1. When the people saw that Moses was so long in coming down from the mountain, they gathered around Aaron and said, "Come, make us God, who will go before us. As for this fellow Moses, who brought us up out of Egypt, we don't know what has happened to him." Aaron answered them, "Take off the gold earrings that your wives, your sons, and your daughter are wearing, and bring them to me." So all the people took off their earrings and brought them to Aaron. He took what he handed him, and made into an idol cast in the shape of a calf, fashioning it with tools. Then they said, "These are your God, O Israel, who brought you up out of Egypt." When Aaron saw this, he built an altar in front of the calf and announced, "Tomorrow this will be a festival to the Lord." So the next day the people rose early and sacrificed burnt offering and presented fellowship offering. Afterward they sat down to eat and drink and got up to indulge in revelry. Then the Lord said to Moses, "Go down, because your people whom you brought up out of Egypt have become corrupt. They have been quick to turn away from what I have commanded them, and have made themselves an idol cast in the shape of a calf. They have bowed down to it and sacrificed to it. They have sacrificed to it and have said, 'These are your God, O Israel, who brought you up out of Egypt.' I have seen those people, the Lord said to Moses, and they are a stiff-necked people. Now leave me alone, so that my anger may burn against them, and that I may destroy them. Then I will make you into a great nation." But Moses saw the favor of the Lord, his God. O Lord, he said, "Why should your anger burn against your people, whom you brought out of Egypt with a great power and a mighty hand? Why should the Egyptians say, 'It was with an evil intention that he brought them out to kill them in the mountain, and to wipe them off the face of the earth'? Turn from your fierce anger, relent, and do not bring disaster on your people. Remember your servant Abraham, Isaac, and Israel, to whom you swore of your own self, 'I will make your descendants numerous as the star in the sky, and I will give your descendants all the land I promised them, and it will be their inheritance forever.' Then the Lord relented and did not bring on his people the disaster he threatened. Then turned and went down the mountain with the 2 tablets of the testimony in the hand. They were inscribed on both sides, front and back. The tablets were work of God. The writing was the writing of God engraved on the tablet. When Joshua heard the noise of the people shouting, he said to Moses, "There is the sound of war in the camp." Moses replied, "It is not the sound of victory,
It is not the sound of defeat. It is the sound of singing that I heard. When Moses approached the calf and saw the calf and the dancing, his anger burned and threw the tablet out of his hand, breaking them to pieces in the foot of the mountain. And he took the calf, his heart, and the heart made and burned it in the fire. Then he grew it to powder, scattered it on the water, and made the Israelites drink it. He said to Aaron, "What did these people do to you that you led them into such great sin?" 22. Do not be angry, my Lord. Aaron answered, "You know how prone these people are to evil. They said to me, 'Make us God who will go before us.' As for this fellow Moses who brought us up out of Egypt, we don't know what has happened to him." So I told them, "Whoever has a gold jewelry, take it off." Then they have gave the gold, and I threw it into the fire, and out came this calf. Moses saw this, so that the people were running wild, and that Aaron had led them out of control, and so became a laughing stock to their enemies. So he stood at the entrance of the camp and said, "Whoever is for the Lord, come to me." And all the Levites relied to him. Then he said to them, "This is what the Lord, the God of Israel says. Each man strap sword to his side. Go back and fight through the camp from one end to the other, each killing his brother and friend and neighbor." The Levite did as Moses commanded, and that day about 3,000 of the people died. Then Moses said, you have been set apart of the Lord today, for your brother, for you were against your own sons and brother, and he had blessed you this day. The next day Moses said to the people, "You have committed a great sin, but now I will go up to the Lord. Perhaps I can make atonement for your sin." So Moses went back to the Lord and said, "Oh, what a great sin these people have committed. They have made themselves God of gold. But now, please forgive their sins. But if not, they blot me out of the book you have written." May God bless His word. Kan magana shine yin laifi. Our topic is lateness. Laifi kashi biyu ne. Two different types of lateness. Akwai laifin da mutumin Allah zai iya yin laifi domin Allah yana bashi sako. There is this time that a man of God can come late because of the message he received from God. Ko kuma Ubangiji ya hana shi zuwa da wuri ya dan jira. Oh, God have instructed him to go late. Domin ya gwada mutumin. To test the man. Wanda man of God zai je wurin shi. Who is meeting, the man of God is meeting. Akwai lati da mutum zai lati yadda ya ga dama, abin da ya ga dama sai ya yi shi. There is this type of late that you late willingly. Mun ga yadda Musa Ubangiji ya kira shi. We've seen Moses. Ya ce ya haura zuwa dutse. Instructed to go. Yana son ya bashi sako. That he wants to give him a message. In zai haura ya rike alona guda biyu. That while going to the mountain, he should go with 2 tablets. Ubangiji ya ce zai bashi dokoki. That he will give him rules. Da ya haura. As he goes to the mountain. Ya je kwana 40. And after 40 days. Sai Ubangiji ya bashi dokoki 10. God gave him the 10th. Domina dominku. Because of you. Domin duka duniya. And the entire world. Ya je kwana 40 nan bai
ci ba bai sha ba. After these 40 days, Yana ta wahala saboda mu. Without drinking or Saboda eating. ƴaƴan He went Isra'ila. through that because of you and Ƴaƴan I Isra'ila yau and the shi ne children mu. of Israelite. And today, we are the Israelites. Ubangiji ya fito da ƴaƴan Isra'ila da ikonsa a ƙasar Masar. God has brought out the children of Israelite from Egypt with his power. Ko da Musa zai je yin shekara ne a wurin. Even when Moses was to spend a year, Sun san da cewa Ubangijin Allah ne ya fito da su a ƙasar Masar. they knew very well that they were brought out of Egypt by Right. God himself. Bai kamata su yi haka ba. And they were not supposed to behave. Amma da shi ke ruhun sauri, But because of the spirit ruhun of gunaguni, anxiety and ruhun grumbling, rashin hakuri, impatient, sai ya shige su. find itself on them. Haruna shi kuma Aaron on his own part suna aiki tare da Musa. was walking along with Moses. Tsoro ya kama Haruna He was frightened domin shi kaɗai ne. because he was alone. Musa da Joshua. Moses and Joshua. Joshua ya je yana jira Musa a hanya. Joshua was waiting for Moses Musa on the way. kuma ya haura a kan dutse. While Moses has climbed up to the mountain, Sai tsoro ya kama Haruna. Aaron down there was afraid. Mutane suka ce ma Haruna, People gathered and told Aaron, ga Musa ya yi jinkiri. Moses is not coming. To ya ne za mu yi yanzu? Now what do we do? Ka yi mana Allah da za mu bauta mishi. I mean, create a God that we will serve. Nan da nan sai Haruna ya ce, ku kawo su yankunanku. Immediately Aaron asked them to bring their goals. Sai nan da nan sai mata sun kawo Women brought out their su earrings yankunansu, kuma yankunan na gold ne. made of gold, necklaces. Waɗanda suna da gold sun kawo. Those with gold Sai aka harhada. was used, Sai aka yi wannan dan maraki din. and then the idol was carved. Ashe Ubangiji bai ji daɗi ba. Not to them that God was Ba not su happy. jira ba. They do not wait. Nan da nan sai aka yi musu sai sun ci gaba da bauta. Immediately after they carved this idol, Da they shike started worship. Ubangiji yana gani ko ina. Since God Sai ya gaya wa watches over Musa. everywhere now told Moses, Ya ce mashi, he said to him, mutanen nan sun kauce. these people have diverted. Mutanen nan sun kauce da These sauri. people have diverted quickly. Gashi nan ina baka dokoki a kansu. I am giving you commandments, Amma 10 su commandments jira ba. about them, but they could not wait. Sun kauce. They diverted. Sai Musa, sai Ubangiji ya ji haushi. God was Yana so provoked ya with them. halaka su. He wanted to destroy them. Sai Musa ya yi kuka saboda su. Moses pleaded because of Sai Ubangiji ya ji tausayi Musa. Now God had pity on Moses. Ya ce ma Musa, He said to him, to ka sauka. come down. Sai Musa ya sauka. As he come down Musa from yana the sauka sai ya samu Joshua. immediately as he come down from the Suna mountain, tafiya da Joshua sai ya ce, as kai they walked kamar together na with ji Joshua, muryoyi. he said to him, as if I can hear sound, Na ji ana kamar ana haraniya. noise, sound of drums. Shi ne sai Musa ya ce da cewa, ai wannan ba na Moses yaki said ba to ne, him that this is not the ba na way. damuwa ba ne, And his brother kamar na waka ne ake yi. it is song they are singing. Sai suka sauka su je sun sa mutane suna rawa. And as they come Sai down sun from the manta mountain, da Ubangijin da ya fishe su daga wahala. these people have forgotten Sai su about je suna God that bauta saved wa them. gunki Now wanda they are su da sun yi da hannunsu. Then idol they created with their own hands. Ubangiji bai ji daji ba. God was Daga not pleased. zuwa Musa ya ga abin da suke yi. Immediately he came, he saw what they were doing. Sai Musa ya ɗauka alunan nan guda biyu din na wanda Allah ya bashi. Moses Ya took up the rubuta tablet da hannunsa Ubangiji ya That he rubuta used da and hannunsa. writed. God wrote on them. Aikin Allah. That is the work of God. Sai Musa ya sa wannan alunan nan sun farfashe. He strike the idols Saboda leti. because of lateness. Leti. Lateness. In mutumin Allah ya yi maka magana. If a man of God have talked to you, Ka jira. wait. Ka jira shi.
Wait for ka him. jira magana Wait for ka his kai word. sauri naka Don't be in a hurry. waɗansu in sun je nan an gaya masu Some in of an yi us, if prophecy they went to this place sai and su they bari sai za prophesied, su je wani wuri tun about bai them. cika ba they will go to another a place shekara so even nawa before ne an fulfillment. ba anabci saboda kai In a year, how many prophecy a have you shekara received so nawa ne about an yi yourself? anabci saboda ke How many prophecy was Ba made jirawa, about ba yourself? jirawa. You cannot wait. ubangiji yana fushi da ke God is angry with you. ubangiji yana fushi da kai God is angry with you. saboda haruna Because of Aaron, mutane da yawa sun rasa rayukansu many people lost their life. mutane 3,000 3,000 people. baba sai kashe yaron shi Father will kill his son. yawane sai su kashe yawanen su Brother killing neighbor brother. sun kashe Neighbor neighbors killing neighbor. saboda me Why? saboda lati Because of lateness. saboda rashin hakuri Impatient. saboda rashin hakuri Impatient. ya sa It has caused mutane diya sun mutu many people to lose their life. rashin hakurin ki yau Your me ya jawo maki impatience. What has caused you? rashin hakurin ka yau Your me ya jawo impatience. maka What has caused you? me ya jawo maka What have caused you? ka je nan the same thing You za go to abin da this an place, gaya maka a the same can thing you are shine doing, an sake and an it's the gaya maka same inda thing ka zo they will tell you. sai ka bar wurin sai ka Then zaɓe you wurin go to another kuna place ji abin again. da mutane suna yi That is sai su what condemn wurin sai su zaɓe they wurin condemn sai su everywhere tashi they go, kuma sai su and je they wani go wuri to da ba another place. sai su je sai a yi masu anarci sai They su will zaɓe prophesy wurin sai su about bari the kuma devil ya is kama something hanya else and kana go to tsammani Allah another zai biya place. maka Do bukata you think that God baka will san meet you kana san at your Allah yana point of haushi need? ba You don't know you are provoking the anger of God. baka san kana bata wa kanka lokaci ba And you are wasting your time. kana samani in ai maka anarci Do you think that after Wanda ne sai prophesying abu ya about faru you, sai Allah ya then gwada ka. immediately something will happen to you? sai Allah ya gwada ke Until God in an yi maki sees you. anarci The moment prophecy is in made kina on da you, suwa da ki jira If you hold lokacin yourself, anarci zai cika wait for the time it maganar will come Allah to baya fulfill. wuce The in word Allah ya of kai baya God will never wucewa pass by when in the day lokacin ya comes. kai baya When the time wucewa has come, it will never pass by. Sama'ila ya gaya wa Saul Samuel told Saul, zan zo rana ta bakwai I am coming on the 7th day. sai a rana ta bakwai din And Sama'ila it bai was zo da on wuri ba that day that Samuel do not nan come da nan in sai Saul ya je ya yi time. hadaya Immediately, Saul went domin ahead mutane sun and fara offered a gudu burnt sacrifice because sun bar people Saul were running away. a ƙarshe an san cire Saul a And at the sarauta end, he was dethroned. sai ubangiji ya jawo shi ya cire Saul a sarauta God became angry and dethroned Saul. me kai ma ubangijin da bai ji daji ba yau kana wahala ya cire ka a Today aiki you are suffering. He ya disengaged you. cire ka a kasuwanci da Oh, kake he yi disengaged you sai from your kwastomomi sun business. daina zuwa Business customers have in Allah run. ya cire ka If a God have matsayi disengaged you to from abubuwa ba su position, maka kyau nothing ba good will happen to you. kuma kar ka blame wani And you don't have to blame ka anybody. bincika My brother, search yourself. kai Musa ne Are you Moses ko kuma kai Haruna ne or you are Aaron? akan lati Because of lateness, mutane da yawa sun mutu many people have lost their life. saboda lati Because of lateness. bayan lati saboda sauri After lateness, rashin jira anxiety, rashin jira impatience, ya kawo unable to wait. yawana in ba za ki jira ubangiji And ba sister, if you will not wait za for ki God, gajiyar da kanki you will be kashin exhausted. za ki ga kamar Allah nan ba shi da iko And at the end, you will kashin feel za as ka if this gajiyar God cewa has no Allah nan ba power. shi da iko He has no Allah power. yana da iko God has Allah power. yana jin addu'arka God answers Allah yana prayers. jin addu'arki God answers sauran da prayers. su ne It's better you sauran da wait. su Hold yourself in and ka wait. da su When you wait, ubangiji zai daga ka God will lift in ka somebody. da su God will ubangiji lift zai biya somebody. maka bukata God will lift you at the point of need. If you hold yourself, ubangiji zai biya maka bukata da baka God sabani will meet you at your point of zai yi need maka ba that you least expected. Somebody say hallelujah. sauri ya yawa Anxiety. sauri ya yawa Always. rashin hakuri ya yawa It's too much. kana gani kamar in ka je nan You feel as man of God ne if zai you biya go maka there, bukata the man of God is to Allah meet na you sama at your ne. point of need. No. in baka jira shi ba It ka is je God in heaven, and if you do not know man of God zai you fada will be abin exalting da zai yourself. fada The man of God will say his mutumin word. Allah zai fada abin
say. da abin da zai biya maka bukata. But your message Daga ina ne? comes Daga wurin from Allah. God. Sai ya gwada ka. Until he tests you. Ubangiji ya gwada Haruna. God have tested Domin Aaron. Ubangiji musamman dama ba Haruna ne kira shi ba. Because God do not call Ya Aaron from kira the Musa beginning. ne. He called Moses. Sai Musa ya ce shi ba zai iya magana ba. And then Moses In complained was kun tuna stammering. lokaci ma ni ma magana yana gagare ni. Ko ba haka bane? Magana yana gagare ni. Domin ni irin na Musa ne. Because Harshe din yana wani iri daban. she said she is like Moses. Musa ce yaya ni ba zan iya yin ba. Moses said, I cannot do Domin na this. shi iri kafin ya fada kalma ɗaya yana wuya. Before he uttered Sai ya the ce shi ba word, zan iya it's ba. so difficult. He said, I cannot do it. Ubangiji ya ji haushi da Musa. God was angry with him. Sai ya ce kana da dan uwa. He said, you have a brother Ya iya magana. who knows how to talk. Wato Haruna. That is Aaron. Kai za ka zama karamin Allah a gun Haruna. You will be a small God before Duk abin da Aaron. na gaya maka ka Whatever gaya I ma told you, you will tell Aaron. kun ga da shike ba Allah ne ya kira Haruna ba. But Kun since ga ya zo God ya yi did hali not call mutuntaka. Aaron at the end, Ya zo ya yi hali mutuntaka. he was human. Ya sa Allah ya ji haushi. He became human. Ya sa Musa And ya then ji haushi. provoked God and Moses. Ya sa mutane su rasa rayuwa. And he caused people to lose Saboda ba kiran Allah ba ne. because he was not invited Idan ba by Allah God. ne ya kai If ka wuri ba. God do not take you to a Ka place, nace you sai ka kai. insisted and went there. Kin nace sai You kin kai. insisted To that kai I must saki reach ba there. za ki sha kunya. At the end of Karshen it, ka fa za ka sha kunya. Ko ka lalatar da wurin gabaki daya. or you would rather So Ubangiji destroy the baya jin entire daɗi. place. God is Ka sa not pleased. Ubangiji ya ji haushi. When you cause God Kuma ka nasu. anger, it's better you Ka wait. jira. Wait. In ka jira, And as you wait, Ubangiji zai maka. God will do it for you. Ubangiji zai Hallelujah. maki. Hallelujah. Na ce Ubangiji zai maka. Hallelujah. Ubangiji zai maka. God will do it in His mighty name. Matsayin da ba na gaba. The position that do not In ka belong ji to ka you. karbe shi. And you went ahead and Na collected dole by force. aka ci za ka sha At kunya. the end, you will be embarrassed. Yadda Haruna ya sha The kunya. way Aaron faced embarrassment. Musa ya ce don me ka yi wannan abu? Moses said to him, Me yasa ka What did you yi? do? Why? Me yasa ka sa mutane sun yi zunubi? Why did you cause people to sin? Wani in ba wurin shi bane. Some people, if it is Zai not their dinga sa position, mutane damuwa a wurin they aiki. will be causing Zai problems, dinga sa mutane damuwa a problems kasuwa. to people and in Zai their dinga place sa of business. mutane damuwa a duk He inda ya will be tafi. causing problems to people Domin yana wherever yin he abu ne da goes. kadara. Because he does Yana yin things abu ne with domin his ilimin power, shi. with his Yana yin abu knowledge, ne domin hikimarsa. with his To wisdom. idan ka yi haka, My brother, if you do that, ba za ka rabu da kunya ba. you will not stay Ba za ka rabu da a wahala ba. You will not stay Ba far za ka away rabu da sa wani ya sha wahala ba. and they will not do without causing people to suffer. Ka jira nufin Ubangiji. Wait for In God's ka time. jira, And if you do ko that, shekara 10 ne an yi even maka if it anauci. is after 10 years Ka they jira prophesy lokacin. about you, wait for the time. In ka jira, And when you in do ka je that, nan ka ji, you go to this place abin and da an have gaya maka. what you Ka were je wani told. wuri ka ji Then you ka went ji. to another place. Ka the sani same daga wurin Allah. You should know that Sai this ka is jira. from God and Ka then ga wait Allah zai biya maka and see, bukatan. will this Ko God ba meet zai me biya at my maka point of bukata need ba. or not? Lokacin da Ubangiji zai hallaka duniya, When God was to destroy the world, ya gaya wa Nuhu He told Noah, yayi jirgi. prepare a ship. Nuhu kuwa yayi jirgi. He did that. Yana ta gaya wa mutane su He was tuba. telling people to repent. Mutane sun ɗauke shi kamar yana wahalar da kansa ne. People consider him insane. Yana bai san or abin somebody da yake who yin ba. do not know what he's doing. Suna ga kamar matalauci ne. Poverty has taken over him. Ashe lokacin Ubangiji ya yi kusa. Unknown to them that Da the zai time of hallaka God duniya. is close by. Ubangiji ya When ce he was destroying the world, rana ta bakwai He said to him on the 7th day, in ya cika after wani 40 abu zai faru. something will happen.
amma But then Ubangiji ya gane he understood ya fada rana bakwai nan that this seventh mutane da day, yawa za su gyara rayuwarsu many people will sai correct ya their kara life. kwana 17. Now he added another 17 A days. 17 nan 17 ba days. a samu waɗanda za su shiga jirgin Nuhu People ba. were not found that Sai she dai will Nuhu ne da accommodate matan shi da them, except matan Noah, da ƴaƴan shi Noah and da his matan shi da wife ƴaƴan shi da and his da children matan ƴaƴan and su ne sun in-laws. shiga jirgi. They were the people Kowa yana that yin made abin it da to ya ga that dama. ship. People were living the life that pleased them. Yanzu kowa ya gaji da wa'azi Today people are tired domin about jira it Yesu. because of waiting An for daɗe ana fada. for very long time. Tun it ba has ba been haife ni saying, ba ana before we fada. were born, they've been An saying san it. haife ni ma na yi Even when girma. we were born, we Ana grow. samu ya'ya, To ana this samu day, duka. we even blessed. We are blessed Yesu with bai children zo and ba. grandchildren. The Kana same ta Jesus jirawa, kana ta has not jirawa. come. You've been waiting Yesu bai and zo waiting. ba. God has not come. Da Yesu da bai zo ba. Since He has not come, Yau Today. kana jimrewa are you enduring ko it? ka fadi kamar iri na Haruna. Oh, you are fall. Ko ka Just fadi like kamar Noah. iri na Saul. Or that of Saul. Da shike Saul ya gani a Samuel ya yi jikiri. Since Saul saw Sai that ya yi Samuel was abin da ya coming ga in, dama. now he Yau did kana what yin abin da pleases ka ga dama. Is that what you are doing today? Domin ka jira You zuwa are doing Yesu what that bai pleases so you. ba. Simply because Kina yin you abin da waited kin for ga the dama. coming of Jesus Domin Christ kin and He jira has zuwa not Yesu come. almasihu And bai then zo you are ba. doing what To dan pleases kwana you. ka yi abin da ka ga dama. If that is what you are doing, Domin ka san da zuwa Yesu almasihu. you are aware, you are told, Kin san da zuwa Yesu almasihu. you know of His Ko sacrifice. yaron da an haife shi Even yau. a little child that was born today, Ya riga ya sani kafin yana He's sauka aware. za a yi addu'a za a kira sunan Yesu. that they will pray and the name Kana of Jesus ɗaukawa will be kamar uttered. wasa ne ake fada? Did you consider Kana that a joke? ɗaukawa kamar ana fada ne kawai Did Yesu you ba zai consider zo that ba. as they are just saying it? Yes, Jesus they Christ is do. not coming back. Yesu zai dawo. He's coming back. Ba da dadewa ba. In no distant Ka time. duba abubuwan da yake faruwa a duniyar nan kwanakin nan. Now look at the things happening here on Amma earth these days. duniya yana maka dadi. You are enjoying the world. Duniya yana maki dadi. The world is so sweet. Ubangiji ya zo ya hume a Haruna. Everyone Yeah, yeah, was yeah, called by yeah. God doing wrong. Yau idan Allah ya hume ka, If you are called by wato in God Allah to ya ɗauke ka, take you away, me da ka ji ka fada a sama. what account will you Za be? a same ka ka shirya, Will you be found ready? za a same ki kin shirya, Will you be found ko ready? kuma za a samu kana kan waɗansu Or you will abubuwa be marasa kyau, found doing kamar living the ƴaƴan life Isra'ila, just like the children of kamar Israel. ƴaƴan Isra'ila. Just like the Waɗansu sun children of mutu Israel. a ciki, Some of them mutane died. 3,000 sun mutu a ciki. 3,000 people died in Ubangiji ya that hume process. su. They were caught by God. Yau wane irin hali ne kike yi? Today, what life Yau wane style? irin rayuwa ne kike What yi? lifestyle are you living? Yau wane irin rayuwa ne kake What yi? lifestyle are you Allah living? yana jin dadin ka. Is God pleased with you? Allah yana murna da kai. Is God Domin celebrating you? kana zama a jinkirinsa. Because you are waiting for His Domin coming. ya yi latti. Because He's late. Kowane abu da za ka yi, Everything you ka will do, tuna fa. my brother, Ubangiji remember ya yi latti. that God Kuma yana kan is late. late and is still late. To in ya zo ranar da If ya dawo, On the day, zai zo ya same ni will yaya. you be found prepared? Zai zo ya same ni yaya. Will you be found prepared? Kuma iya latti. We are so Da good safe na ce, in coming late. ruhun In latti. the morning, she said that the spirit of Ada ya so ya dame lateness was over her. Duk inda za ta fi zai yi latti. Wherever she's to go, she will go Amma da late. Ubangiji ya zo But when God came to her, ya koye mani, taught her, ba na son yi latti. she don't want to be late again. Domin idan na yi latti, Because if she do na kan that, sa shi fushi. she will provoke His anger. Ubangiji baya son latti. God despises late coming. Shi oga ne, He's the master of zai course. iya yi latti. He can come late. Sai kuma ɗansa ne. What about you, his son or his daughter? To kuma sai ki hada kanki da oga Can zai you compare yiwu. yourself with your In master? za ki zo su If jada. you're coming to serve Sai Him lokacin da kin ga at dama. your own time,
a fita a dawo a fita a fita ba za a sai abin da a dauka ba a gida ba har a yi latti to the point where you run out of time, the spirit of lateness. amma in Monday gobe nan But when it comes Monday tomorrow, waɗansu karfe 5 za su bar gida some of us will leave as earlier as 5 waɗansu a.m. karfe 4 Some of us as earlier as 4 a.m. Some of us 3 a.m. in the morning they are out of their house su yi latti za su je because they don't want to aiki ko kuma kasuwa be late because of their work or amma business. na ubangiji But that of God, shi ke an jira shi because we've waited for him yana kan latti and he's still ba a late, damu da nashi we don't care about his ka case. tuna fara akwai ranar Remember, da a day is ubangiji coming zai zo that God will idan appear. ubangiji ya kira ka And when he invites you, ubangiji ya zo wurin ka kenan he has come to you. idan yau baka da rai If today you are not ubangiji ya alive, zo wurin ka God has come to in you. ya zo ya same ka If you come, kana zuwa church daga dama goes to church, kana when zuwa he please. ministry daga dama Goes to ministry as kana he zuwa pleases. makaranta You daga go dama to schools as you mama ta pleases. biya maka kudi Your mother makaranta has paid your school. baba ya biya maka kudi Your father makaranta has paid your school. baka san inda su sha wahala You su don't biya know maka how kudi the makarantar nan struggle ba and pay this school sai kana tafiya karfe 10 and then you go to school. wani lokaci ma har a bada break tukuna sai kai ka Sometimes you iso go to school during break hours. karshe sai a ji haushi a kore ka And at the time, waɗansu an kore su a wurin aiki drive you away from your school Saboda late. or your place of work. waɗansu sun rasa aiki Some people are Saboda disengaged late. because of late. waɗansu a yau Some people today sun rasa kwastomomi a they have kasuwa lost their customers in their late. place of business because of kwastoma late. zai zo zai samu Customers will come baki zo ba and then will not find you. kwastoma zai zo zai They samu will baki zo come ba and then you will not find you. ubangiji baya jin daɗi God is not pleased with that. wani kuma yakan je aikin shi ba kasuwa zai iya ya Some je karfe people will go 10 to their zai place iya of je business. 12 Maybe zai iya 10 o'clock. je lokacin da ya ga dama 11, 12 a.m. or at any time. amma lokacin na ubangiji But when the time of in God, akwai program a rana if there is program on that zai day, tafi da latti he will go there late. mamakon lokacin da zai zo sujada na yamma Instead of him to come to Ya zo evening da wuri. service, come early, to a da yamma nan da zai ce and that ai will be the kwastomomi time sun rufe ni that he will claim ai customers kwastomomi are sun yi over, yaya ne customers are over me. sai a ki zuwa Then they will not come. maganar ubangiji zuwa The jin word maganar of ubangiji God, coming to Dan hear the uwana, word of God. My ubangiji brother, yana jinkiri God is late. yesu yana jinkiri God is late. yana late Is late. ka san da cewa wani rana fa Know it that someday zai soko he will come. wani rana Someday zai soko wurinka he will come to you. akwai sokowa iri-iri Different time, in ya soko a wurinka different in bai ways. same ka da shiri ba And if he comes to you, you are naka ya same ka you have naki yourself, ya same ki you have yourself to blame. amma But then yau ki ji da kyau today listen very yau ka well. ji da kyau Listen very well. ubangiji yana son ka zauna a shirye God wants you to be ready. ubangiji yana son mu zauna a shirye God wants us to be ready mu jira wannan latin and wait for this late. kowane ye ne oho We don't know the year. waɗansu sun ce Some people a have said 2020 ne Allah yana halaka duniya it was ko supposed ba to haka bane be ya 2020. halaka duniya That God will amma mu a destroy the zamanin mu yau But saboda the alkawari da yayi today, because ya ce ba zai sake halaka duniya da ruwa ba destroy the world. ruwan tukwana ba a yau muna nawa Today, what year? 2020 an kama mana shekara nawa How shekaru many nawa years? Added on. shekaru nawa How many years? 20 20 good years was added. an kara mana 20 na sunuku an kara 10 Noah time was namu 20. an kara 20 Our time is 20. to ka san da cewa Know it that. Yesu ya yi kusan dawo In no distant time, he will come. latin nan da yake damunka This lateness that is over yau you. za ka roƙa roƙon latin nan Today you will ask that ya spirit of fita lateness a zuciyarka to depart from you. kar ka yi sha'awar shi ma Don't be enticed by it. kar ka yi sha'awar lati Don't be enticed with in it. ka yi sha'awar lati If you Ruhun Lati zai admire it, zauna a that spirit, it will jikinka. remain in you. amma idan ka kishi But when you reject it, ubangiji zai taimake ka God will take it away. ubangiji zai taimake God will help you. ubangiji zai